Jama'a masu kallon mu barkanku da sake saduwa da ku a wannan shahararren shiri mai suna Jakar Mata Sirrin Su. Assalamu alaikum, kar ku manta. Ni ce ta ku rika yada wayya wacce nake gabatar muku da wannan shiri a kowane sati a daidai wannan lokaci a wannan gidan talabijin mai albarka. Ku da ku ci gaba da kallon wannan shiri na Jakar Mata Sirrin Su, wanda duk sati muke bude muku jakankunan manya-manyan mata, muke ganin manya-manyan asrarin cikin su, wanda kuma da haka ne muke ganin menene a cikin jakankunan su, kuma menene alfanun abubuwan da suke saka a cikin jakar su. Kun san fa saka ko sai sa abu a cikin jaka ba tare da sun san amfanin sa ba da kuma muhimmancin sa. To a cikin wannan jaka za mu ga amfanin komai da kuma muhimmancin sa a cikin jakar hannun mata tare da kuma jakar cikin zuciyar su, wanda su ma suke ba mu wasu manya-manyan asrari wanda su suka shafa wanda ni rika yadawa ya nake gabatarwa. Kar ku manta ku ci gaba da kallon mu a cikin Dawoye Movies channel akan manhajar YouTube a kowane sati, kuma ku je ku yi subscribing wannan channel din na Dawoye Movies, kuma ku danna mana kararrawa domin kallon shirin kowane sati a duk lokacin da muka saka tare da wasu abubuwa da suka shafe mu, suka kuma shafi al'ummar Najeriya kai da ma duniya baki daya. Ku je ku biyo mu domin kallon wannan shahararren shiri na wannan sati mai suna Jakar Mata Sirrin Su. Ku ga wace ce bakuwan mu da me tazo, ko in gaya muku wace ce? Ku dai biyo mu domin ku sha kallo tare da ni da ku. Bismillah, sai mun kalla tare. Jakar Mata Sirrin Su ce, Jakar Mata Sirrin Su ce, Jakar Mata Sirrin Su ce. Shiri ne mai kayatar da duka al'umma, mata ku dandazo ku tattaho ga dama. Shiri ne da rakaiya da wayya ta yi himma, domin mata mu san jakar mu ma sirrin mu ce. Jakar Mata Sirrin Su. Assalamu alaikum, sunana Aishatu Ibrahim, wato Aisha Salsa, kamar yadda wasu suka fi sani na da shi. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan muhimmiyar shirin namu na Jakar Mata Sirrin Su. To, Jakar Mata an ce sirrin su, ko da ke ba wai an ce sirrin su bane, tabbas haka zancen yake. Wato akwai wata jakar badda jakar mu, wato shine zuciya. Duk wani dan adam yana da ita zuciya kenan, sannan kuma da wannan jakar mu kenan ta hannu. To kun ga dai jakar ba wata mai tsada bace, amma gaskiya ni ma abociyar san wannan kalan ne, wato peach kenan. So ko mun tsadan jaka ko mun rashin tsadan sa, in dai wannan kalan ne sannan simple haka, gaskiya ina san sa, ba wani tsada ne da shi ba. So daga farko dai abin da yake cikin jaka da zan so mu fito muku da shi in nuna muku shine wannan karamin jakan. Abin da yake cikin wannan karamin jakan gaskiya ni ma abociyar rashin lafiya ce. Wani lokaci zan shiga guri haka mutane suka yi yawa, to za ku ga numfashi na yana dan daukewa haka, to shi yasa ko ina zan je bana rubuwa da wannan dan karamin jakan. Magunguna ne a ciki, kuna so ku gani? To kun gani wannan magunguna ne a ciki shi kenan. Sai na biyu powder. Kun san mata da kwalliya, duk da dai ba wani kwalliya na iya sosai ba, amma ina son kwalliya, ko da dai ban iya yin shi ba, amma ina son kwalliya. Bari in ba ku abin da yake bani mamaki ma, a ce duk mace za ku ga ta iya jan jagira, wallahi ban iya ba. Daga powder sai mai a baki. A kullum ina
cewa dama na iya kwalliya kuma na kasa zuwa in je in koya. Amma na san wata rana zan iya. Powder. Yana da muhimmanci ga mu mata saboda zufa wani lokaci gani gaskiya ina son powder fiye da komai a cikin jaka saboda fita wani lokaci zaka yi zufa to zaka dan daddanne zufan ba sai kin amfani da handkerchief ko tissue ba. Powder kenan. Aham. Sannan sai wanda yafi muhimmanci shine face mask. Duk da dai ba wani mai tsada bane amma na fi son amfani da shi saboda kamar yadda ake koyar da mu ko da yaushe akan wannan cutar COVID idan ka dawo ka yadda shi. To in na siya mai tsadan sai naga kaman wasting kuɗi ne tunda in na dawo da shi dole sai na wanke kuma kaman wankewa ne dai zuciyata bai gamsu da shi ba gwara in yar kawai so shi yasa na fi amfani da irin wannan. Sai kuma hand sanitizer saboda yana da kyau wannan COVID din yana da kyau in ga fita da shi saboda in zan shiga motaran da bazan fita da mota ba kuma in zan shiga adeje ta zan shafa shi ko zan shiga gurin jama'a yana da kyau in shafa shi saboda prevention ne. Sai kuma turare. Ina son turare. Ko kuma in ce ina son turare gaskiya sosai ba. Abin nan ba sosai da sosai saboda a jakata ina da turare sun fi kala uku. Ina son kanshi. Kanshi abin so ne a mace. Musamman turaren mai haka ina son sa. Sannan ɗaya zuciyar. Ba abin da yake ban takaici da bakin ciki kaman munafince ni ba na son wannan abu munafinci in dai har zaka munafince ni to yana zubar ma da mutum mutunci a idona gaskiya ba na son wannan sai wannan ma shi ma wani turaren ne kamar yadda na ce ma abuciyar turare ce. Sai man baki saboda yawanci ba ta bakin mu yana bushewa to kuma ni ba na son in ga baki na ya bushe shi yasa nake yawan amfani da shi gaskiya dan saka a baki saboda ya sa lips din yayi laushi. Sai kuma counter na wato chest bar na saba da shi duk inda zan je yana hannuna na lazumi da shi ba na wasa da shi gaskiya. Sai kuma wannan dan wallet din akwai ATMs a ciki akwai ID card a ciki akwai su passports a ciki kaman wannan ID card dina ne a ciki yawanci ina dan aje wasu abubuwa wasu receipt haka da za a baka wanda ba zaka iya manta inda ka ajiye su to ina sa su anan gaskiya saboda wannan saboda ATM card ina banna wasa da shi ban manta da shi duk inda zan fita da shi nake fita sai kuma ina je siyan abu maybe shagon ina so in ƙara dawowa zan tambaye su bani katin su saboda in na tashi dawowa ba zai ban wahala ba. To kun ga wannan kenan. Sai ATM ina ina da ATM ga ɗayan ina da wannan sai kuma ina da wannan shi ma duk saboda network wani lokaci in ka saka a wannan ba zai baka ba to shi yasa yana da kyau ka samu ATM guda biyu ni dai biyu nake da shi gaskiya saboda halin network sannan kuma ina da wannan a jaka passport saboda wani lokaci zaka je aiki ko kuma wani abu zai taso za a tambaye ka passport immediately za a ce ka ba da passport ɗinka so always kun ga ma guda ɗaya ne ya rage sai na je na ɗauki wasu na saka saboda yana da muhimmanci.
sai kuma ɗaya jakar wanda ba kowa yake ganin ta ba, wato jakar zuciyata. Akwai wani abu da ya bani mamaki a rayuwata, na daɗe ina mamakin abin nan, ko in ce ban san ranar da abin zai fita a kwakwalwata ba ko a zuciyata. Shi yasa daga farko ka ku manta na faɗa muku akan ba na son munafunci, ba na son munafiki. Wata ce aminiyata, amintakan da muke yi da ita iyaye, kowanne dalilin amincin da muke da ita iyaye ma suna yi, su ma ɗin aminan juna ne. Gidanmu gidansu, kowa ya sani. Wanda idan ka ce min za ta iya yin kaza, zan iya cewa eh, in ka tambaye ni tana ina, zan iya gaya maka inda take a wannan lokacin. Amma abun mamaki, ranar na fita sai ta mun waya akan in same ta a wata gidan wanda wata ƙawarmu ce. Na je na same ta, to da ke ban faɗa akan cewa gani nan ina shigowa ba, tunda na riga na san gidan, ina ganin ba shi da amfanin tsaya ina faman kira-kiran waya. Abin zai ba ku mamaki, ko da na shiga gidan, idan ka ga zagin nawa da take yi, ni inda ma mafarki nake yi, ko in na tashi sai na yi sadaka. Amma na ga ashe zahiri ne, kawai shiga ne na kalle su na fito, to har yanzu abin ya ƙi fita a raina. Mamakin shi nake ji, kuma tare muke cin abinci, komai tare muke. Amma yau a tunani na ma za ta iya, ko da ke mutum kenan, ta mai iya ma zagina ne za a yi, sai inda ƙarfin ta ya ƙare. Amma ita take yi wannan abin da mamaki. Sannan vitamin C, ma'abociyar vitamin C ce ni, ina matuƙar ƙaunar vitamin C saboda yana da amfani sosai a jiki, so ina ƙaunarsa. Kamar yadda na ce muku, ni ma'abociyar turare ce, ina da turare kusan kala huɗu a cikin jakan nan, ina son su sosai. Ƙanshi ai abin so ne. Sannan ga wani turaren, shi ma kun gani. Sannan abin da ya ba ni farin ciki a rayuwata, jakar mata sirrinsu ce, jakar mata sirrinsu ce, jakar mata sirrinsu ce, shiri ne mai ƙayatar da duka al'umma, mata ku dandazo ku tattaho ga dama, shiri ne da raƙayya da waya ta himma, domin mata mu san jakar mu ma sirrinmu ce. Da azumi gab da shan ruwa, sai aka kira ni a waya, saboda ranar washe gari shine ne ranar haihuwa na, sai aka kira ni akan in fito in zo zan karbi sako. Mutumin direban da ya kira ni ma ban san shi ba, kawai kira dai wai daga tasha an ba da sako aka kawo min. Na fita na ji ina zuwa, na ga babban surprise, na ji daɗi sosai. Ba sai na gaya muku me aka bani ba, sirri na ne. Ko kuna so ku ji. Aha, sannan pos, ina son pos saboda ba na so in ga komai a wargaje a cikin jaka, komai ina arrangin ɗin shi yadda ya kamata. In zan ɗauki kuɗi, na san inda zan je, wato a pos ɗina kenan. A yanzu haka canji ne a cikin pos ɗin, in ga ba komai a ciki saboda ban tashi fita ba tukuna. Wannan kenan. Sai kuma wani lip balm ɗin, ina son lip balm. In bakin mutum ya bushe, musamman bakina, ba na jin daɗinsa. Shi yasa nake son lip balm sosai. Sannan ina da ƙaramin jota, ɗan ƙaramin littafi na ɗan rubuta wani abin da ba za ka manta ba. Kamar ni ban san ina da yawan mantuwa, so nakan duk abin da yake da mahimmanci ɗan rubuta shi, in ma addu'a ne in ɗan rubuta shi, in ma wani abin ne da zan yi shi ba na so in manta, zan rubuta shi. Yana cikin jakana kullum, kafin in fita sai na ɗauko jakan na duba in ga menene na rubuta da na ce zan yi a ranar. Mu koma ɗaya jakan ta zuciyata kenan. Baƙin cikin da ba zan taɓa mantawa da shi ba shi ne,
ina aji biyar na primary misalin karfe 5 sai wani yaron ajin saboda an gwamma di da shi sai yazo ya same ni sai yake cewa kin zo makaranta yau Aisha sai nace mishi ba zan zo makaranta ba sai ce a'a to ba an yi rasuwa a gidanku ba nace rasuwa kuma ban sani ba tunda ni da na fito daga gida ban ga wanda ya rasu ba kawai na dauka wasa ne na yara ko shi din da ke muna wasa da shi sai na bar magana da ke muna zama a makaranta mai lesson har zuwa karfe 6 so karfe 6 ina koma gida yan anguwan mu sai suna ta kallo na wanda yace Allah sarki wanda yace Allah sarki eh ita ce taka dai da naje kofar gidan mu sai naga kakana yana zaune dan uwan mama na suna zaune baba na yana zaune to ban kawo akan waye rasu ba ko sai na shiga gida ina shiga gida sai naga yayuna kana ga yayuna sai suka rike ni sai aka soma kuka sai ake cewa ai Hajiya Khadija ce ta rasu ka san yaro sai cewa nake Hajiya Khadija sai nake tambayar yayata wace ce Hajiya Khadija sai take cewa Hajiya Khadija maman ki mana sai na ce a'a sunan ta Hajiya Jummai yaro kenan ni da ke ban san Khadija da Jummai ashe suna ɗaya bane ni tunani na ai sunan yanka ne Jummai wannan shine tashin hankalin da bazan taba mantawa ba a rayuwata ranar mutuwar mahaifiyata Allah ya jikanta da rahama kun ga dai da kakana zan je kafin na turo muku kayan cikin jakata ku ci gaba da kallon shirin Jakar Mata Sirrin Su na kamfanin Dawaya Movies ci gaba da kallon shirin Jakar Mata Sirrin Su kamar yadda na faɗa muku Jakar Mata Sirrin Su ce to ba ƙari ba ga wani jakan nan masha Allah masha Allah Jakar Mata Sirrin Su ce Jakar Mata Sirrin Su na kamfanin Dawaya Jakar Mata